Sarkin wancan zamanin kuwa sarki Oba. Mutane suna cewa wai rabi mutum ne rabi aljani, saboda wai idan ka haɗa ido biyu da shi za ka iya mutuwa nan take. Yaya wannan lamarin yake? Assalamu alaikum jama'a masu bibiyar tashar mu ta DALABUL. Shin kun san dauloli nawa aka taɓa kafa a ƙasar Najeriya kafin zuwan Turawa ƙasar nan? Kuma ina da ina suke? Biyo mu a cikin wannan shirin domin jin daulolin da aka kafa a ƙasar. Daula ta farko ita ce daular Kanem da ke Borno, arewa maso gabas. Daula ta biyu ita ce Hausa bakwai, arewa ta tsakiya da kuma arewa maso yamma. Kano, Katsina, Zaria, Gobir, Daura, Rano, Bram. Wayannan duka suna cikin daular Hausa bakwai. Daula ta uku ita ce daular Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna da sauran arewa maso yamma. An kafa daular Sokoto a bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo a 184. Daula ta hudu ita ce daular Benin City da ke Edo. Daula ce mai ƙarfi, an kafa ta tun kafin ƙarni na 13. Daula ta biyar ita ce Oyo, Ibadan da sauran yankunan Yarabawa. Daular ita ma ta kasance mai ƙarfi kafin ƙarni na 14. Ta mamaye sassan Yarabawa da wasu sassan Benin da kuma Togo. Daula ta shida ita ce daular Igbo da ke Anambra da sauran yankunan kudu maso gabas. Ita ce tsohuwar masarauta a yankin Igbo da aka kafa ta tun kimanin ƙarni na 10. Daula ta bakwai ita ce Wari da ke Delta State. A cikin daulolin da muke da su guda 7 a ƙasar nan za mu ɗauki guda ɗaya ne mu yi cikakken bayani a kanta. Ita ce Benin City. Ku biyo mu domin jin menene tarihin wannan masarautar kuma me yasa ma ta kasance daga cikin daulolin da muke da su a Najeriya. Shin kana tunanin Turawa ne suka fara gina manyan birane da kuma hasken titina? To bari in gaya maka labarin da zai girgiza ka. A can kudu maso yammacin Najeriya akwai masarautar da aka taɓa yi mai girma da hikima da kuma isa. Ita ce masarautar Benin Empire. Sun gina katanga mai girma a duniya, wacce har ake cewa wai ta fi Great Wall of China ta gefe daya. Garin Benin yana da tsari da kuma gine-gine, wanda har hakan ya sa Turawan Birtaniya mamaki. Sarkin wancan zamanin kuwa sarki Oba. Mutane suna cewa wai rabi mutum ne rabi aljani, saboda wai idan ka haɗa ido biyu da shi za ka iya mutuwa nan take. Yaya wannan lamarin yake? Jama'ar Benin sun ƙware wajen zane-zane akan tagulla da kuma zinariya, wanda har hakan ya sa Turawan Birtaniya mamaki. Suke cewa wannan fa ba aiki ne na baƙar fata ba. Bayan hasalar Turawa ta motsa, a shekarar 1897 ne Birtaniya ta kai hari masarautar Benin, inda suka ƙone masarautar suka kuma sace musu kaya suka tafi da shi. Domin dama kun san sun ce wannan fa ba aiki ne na bakin fata ba. Kayan da suka sace wa masarautar Benin ya haɗa da kayan tarihinsu na al'adu da kuma zane-zanen da suke yi. A bangaren sarki Oba kuwa, wayansu mutanen sun ce wai yana magana da aljanu. Shin wannan masarauta ta Benin aljanu ne suka gina ta kenan, ko kuma wani sirri ne wanda ba za a taɓa sani ba? Domin jin tarihin sauran daulolin da muke da su a Najeriya, ka tabbata ka danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa idan a YouTube kake kallon mu. Idan kuma a TikTok ne, Facebook, Instagram, ka tabbata ka yi following ɗinmu, kai liking ka kuma yi sharing domin samun wasu shirye-shiryen nan. Kar ku manta, wannan duka daga DALABUL.